Allah ya kama ka da ranar Allah ka zo ya kai raka isa barawo ka to da kai ka ne babban barawo ka ji ko barawon zaune taje kaga ce mun naka kai karba kalle ka haka fa kai ba abin da zaka yi sai an hada kai da kai da jakan dukan ku dan da ka ta ba ni jaka na tukunna kai me ke faruwa ne officer monsa me ke faruwa na kuna ta kokowa officer wannan dan renin wayo officer wannan kai ku dakata mutun ɗaya fara magana officer wannan na dan zaka nan na aje jakan nan naje dan yi fitsari ko na zo na kalle shi a dauka dai gudu to kai ina ka aje jakan anan kai ina ka ga jakan anan na ga jakan kaga baran Allah ta'ala to abin da dai me a cikin jakan kai gaskiya ni ban ga komai a ciki ba kawai na dauka ne tsinta ne anan to kai fa wayansu ɗan kuɗaɗe ne kuɗaɗe ne da kayan da ɗan wasu takardun makaranta na abin da yake ciki kenan to yanzu abin da dai ku bani jakan bani za a duba a gani ofisa karbe gurfa ba ma to ina ma za ku je ka isa ka gudu a nan gurin ka ce me a ciki kuɗaɗe ne da wasu ɗan takardun makaranta kuɗaɗe da wasu ɗan takardun makaranta ko ayya lallai za ka ci ubanka kakin soja ne fa ne babban barawon ma'ashi ga wata leta a ciki ina zuwa ka ce ni na son taimake ka ne ma za ka tona wa kanka asiri gashi an rubuta sako yana jikin wannan aka ce idan ka shiga gidansa da daddare idan ka masa fashi ka kashe shi ka ɗebo mu kakinsa da kuma bindigansa na rantse maka da Allah ya labai ka ce gane babban barawon ma'ashi jakan nan ma ban taba ba kai gaba da su da wallahi anan da gani an da abin da zai wallahi ba na gaba da su ai na rike shi sosai ofisa ka rike shi yalla rike shi ofisa wallahi tallahi ba ta kare bane ya na kaman fitsari ma kake yi ai wallahi